rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna jan hankali da masu yawo suna ƙarya da Nura M Inuwa ko Umar M Sharif. Mutum yaje ya samu bakin gilas ko wai jifa a kasuwa ne ko zagi a kasuwa san da wanda yake. Kaga mutum ya je ya samu bakin gilas ya ce wai shine Nura M Inuwa ko ije Iblis ya ce ni ne Umar M Sharif. To da Allah masu ƙarya da irin wa'annan mun riga mun san kugin ciki mun san na waiwa. Mun san Nura M Inuwa mun san Umar M Sharif. Ba a yi mana karya da mawaƙi kuma wallahi muna nan za mu bi mutum studio inda ake karya da mu za mu je mu kama mutum saboda Nura M Inuwa ba abun wasa bane a cikin mawaƙi. Za ka faɗa dangane da masu karya da Gwanja? A dogon jama na ga an fara yin forgery ɗinsa, wani ije ya samu aka jajja hancinsa aka yi ma wani lukume aka yi kamanni. To wallahi muna jan hankali a matsayina na darakta na wannan masana'antar a'udhu billahi sai an gyara wannan abin. A matsayina na darakta na wannan masana'antar ina jan hankali da Allah a gyara kar in sake gani kar in sake ya an ce Alinu ya sayo Shamsu da mota, me yasa bai sayo Garzalimi ko ba ko shi yake Alinu ai kofar shiga fim ne kuma kofar fita ne. Duk mutumin da iri rigima da Alinu ya fitar da kansa, kuma duk jarumin da ibi Alinu a hankali a wannan masana'antar ya zama abin nunawa, ya zama abin kwalliya da shi, abin alfahari. To an ce a rayuwar harkar fim ana so kowa ya zo da aikinsa, me yasa kake kwaikwayon mai sana'a? Mai sana'a mai gidana ne kuma ba za a raba ni da mai gidana ba, saboda haka visibility ga honorable visibility and responding for the Nigeria nation. Okay, ba sai ne turanci ba,